Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya, yana cikin koshin lafiya, to Allah ya sa haka. Dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Wannan fina-finai da kuke gani fina-finai ne wanda suka fito daga kamfanin Sultan Film guda uku, kuma kowannensu zafafan fina-finai ne wanda suka fito na wannan satin da ya fita, idan Allah ya so yarda. Ma'abuta kallon fina-finan Indiya Hausa, kada ku bari a baku labarin wannan fina-finai, akwai kyau ga su nan kamar da kuke ganin su guda uku. Kowanne kuma manyan jarumai ne suka yi shi, ga faɗa ga kyau. Fina-finai ne wanda suka yi matuƙa kyau, iya kyau. Da haka kada ku bari a baku labarin wannan fina-finai. Sannan muna ɗauke da tsari namu na VIP, wanda ana biyan kuɗi kafin mu saka lambar mutum a ciki. Za ka iya samun fina-finai na Indiya Hausa wanda suka daɗe da wuciya da wanda suka zo zuwa gaba, insha Allahu za ka iya samun su a group tamu ta VIP kenan. A nan ne muke saka duk wani fim na Indiya Hausa da kuke ganin hoton shi muna sakawa a group WhatsApp, group Telegram. Za ku iya samun su a cikin wannan group ɗin ta VIP, wanda za ka iya biyan kuɗi a saka ka a ciki. A kowace ƙasa kake muna saka ka a cikin wannan tsari na group tamu ta VIP. Za ka samu duk wani fim na Indiya Hausa da kake ganin shi, guntu ne a TikTok ko a Facebook ko ka ga foto, za ka iya samun shi a group ta VIP kenan. Wanda tsari ne wanda za ka biya kuɗi, za ka yi rajista a saka ka a ciki kenan. Cote d'Ivoire kake, Algeria kake, duk inda kake, a Libya ne, duk inda kake muna saka ka. Ko a ina ne a Najeriya ne, duk inda kake muna saka ka a cikin wannan tsari na muna VIP. Da haka kada ku bari a baku labarin fina-finai zafafa masu hitarwa da kamfanonuwa daban-daban. Muna kawo da fina-finai na kamfanin Yusuf Zamani, Sultan, Mega da sauran kamfanonuwa. Sannan ga masu tambayar fim ɗin Gidan Badamasi, shi ma akwai shi. Mun gode da sauraron mu da kuke yi. San ba zan kure gudun lokaci ba, amma ki san ba zan bari ki fice daga rayuwata ba. Wayyo Allah, na san ba zan kure gudun lokaci ba, amma ki san ba zan bari ki fice daga rayuwata ba. Kin haɗu rayuwata, da so binki na zo, burina na fake cikin zuciya. Na dangana rayuwata da ke dai za na kira cikon lafiya. Da ganin ki na sare na yi kamu, ki bani na baki so karki min bani naki. Wasu suna sabo da kuɗi, ni ko kin zan mini jini. In na ji so an buɗe takaddama, ban kushe na wani. Wanda nake so shi zan martaba, a dutse babu jini. Na ja na layi na mahasada, wannan na ki jini. Na nemo sanki na karba, ke ce zaɓin da na zaɓa. Da ke na dace da shan rabba, ni ba min sa